labaika sadaika, annabi labaika sadaika, farko na sanya sarkinmu, wannan da shi ya kage mu. Allah ka kara ban ilmu, in yi wa rasul gatanmu, ka wani halin ko salatika, wanda shi ya kalle ka, ahalinsa masu albarka, sahabansa masu ɗaukaka. Shakjani kashi kulgumma, barhama ko na cerama, mai kusa san kana kama, shagabul kuturi in garma. Assalamu alaika Mahmudu, ki gudu mai sa maza su gudu, mai haƙuri gaban zudu, mai sa'a ne a shadu. Mahmudu sayyidul umma, domin ka an ka kagi sama, Allah ya ce da kai rama, zauna uwar gidan fadama, ya mai isa a ran tsaiwa, mai baiwa mai kishi ruwa, shi ɗaha baya yin ruwa, kyautarsa ba misaltawa, na zabu san ka Mahmudu, karyar suwa na yan daudu, kan daha ba mu ja da gudu, sharrun ku kan ku hasidu, idan ka ji wani ba haka ba, yabogun kake sakan jazaba, duk mai yaban ka ya caba, koda yana gari na daba, ya makura uban daraja, kai ne hakikanin haja, babban mutum na Khadija, ba wanda za ya ja shi kaja, sannan kamar sanin Allah, daɗi ubangidan wahala, jarumi kake kauyilla, ba a riƙe ka aigilla, ya shugaba Abul Zara, mai hankali gaban fikira, Nasir hakikanin nasara, siradin Allahu tabbara, rahmar ka duk alamta ce, dan kai ka zo da sassauci, kai ne ka kora jahilci, shugaban kasa uban dagaci, kafin zuwanka an shata, shirka kullum ana kanta, za shagiya maza mata, ba haihuwar ɗaya mata, da an haifi ya mace mutuna, a yanka ta bai zama fitina, danganin su ba ta amfana, da zuwan Habibu manzona, shi ya ɗauke wanga jahilci, ya baiwa halittuka yanci, kowa ya samu adalci, dan ta sahibul wakati, ya yan uwa mu kara kula, san musu da fara sulalla, shi ke tsare mu duk wahala,
Abdallah tammadu bihamdulillahi nan za na karkare madahi kun sayyidul wara mahi Allah karbe ta bijahi bin rasulai abba na annabi naita hadimi ga Fatima binta in sha ruwar muku fahimta zauyar mayar amin santa. Assalamu alaikum masai annabi sallallahu alaihi wasallam kun saurari gasira daga bakin abba na annabi in sha ruwa rabbi sallallahu alaihi wasallam dan neman ƙarin bayani a kira mu 86 51